مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم رباه أخو بواتا ربيع الآخر هجر النبي صلى الله عليه وسلم أنا رشكرا دبودة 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 شرين دكرا دولة دكرا بواتا الفضو شكرا كدبودية دكتس من أشكين بابي نفر قول لتاتي شيخ الإسلام ابن تيمية اقتداء الصراط المستقيم ما لم يجي ثم إنه سبحانه بعثه بدين الإسلام sannan Allah madaukaki ya auko annabinsa da addinin musulunci sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya auko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da addinin musulunci bayan an samu wani zamani mai cike da jahilci. Annabi huwa siratul mustaqim addinin musulunci nan wanda annabi Muhammad ya zo da shi shine ake kira as-siratul mustaqim tafarki madaidaici wa farada ala al-khalqi kuma Allah ya farlanta ma mutane baki daya an yas'aluhu hidayatahu kulla yawmin fi salatihim an yas'aluhu hidayatahu farilla dai akan mutane su rika roƙon Allah ya shiryar da su الصراط المستقيم تهركي مردتي أقوى ترانا أولا لتافل بايو أنش كل يوم أنسى مرارا أولا لتافل كل مبارا فإلا أن أكون متعليه سرطة لطن أما مدوكي يشري يردسو ومن تهركي لأكا أيكو النبي محمد دشي wannan addu'a kullu yawmin wajibi ne akan musulmi ya rika yin ta kowace rana fi salatihim a cikin sallolin su shine miraran akai akai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi matsaloli guda biyu a dunkule yace Allah ya turo annabi Muhammad da addinin musulunci. Addinin musulunci ko shine siratul mustaqim shine tafarki madaidaici sannan ƙarƙari da nuna maka muhimmancin addinin musulunci shi ne ya ce Allah ya farlanta wa mutane su riƙa roƙon Allah bi ma'ana su riƙa roƙon shi Allah maɗaukaki ya musu shari'a su sami wannan tafarkin da aka turo annabi Muhammad da shi. Wannan farilla ba a ce an wajabta wa musulmi ya yi ta sau ɗaya ba kamar salatin annabi Muhammad. Salatin manzon Allah sau ɗaya ke zama farilla a kan musulmi. Akwai kace na ce da malaman sunna suka yi amma wannan ita ce fahimta mafi ƙarfi. To wannan addu'a fa ka roƙi Allah maɗaukaki ya ba ka shari'a shari'a ta annabi Muhammad ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Wannan addu'an farilla ce a kanka a kowace rana miraran kuma za ka yi ta yin wannan akai akai fi salatihim cikin sallolinsu. Wannan yake nuna maka muhimmancin samun shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أبلغكم إذا سورة الفاتحة إذا شيخ الإسلام كنفي والذي يجي كرم فاتحة yana karanta ta a sallah a matsayin ganawa tsakaninsa da Allah madaukaki, domin ita sallah kamar wato wata mu'amala ce kake kullawa tsakaninka da Allah madaukaki a cikin ta. Wannan ya taho a bayyane a cikin hadisin Abu Huraira wanda yake sahihu Muslim, hadisi na 395, hadisin Qudusi. قال الله تعالى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يشي الله مدوكك ياتي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين نار بصلى فكاني نار باوى ناكشي بيو ولعبدي ما سأل كما باوى ناياسى مقبض شنزين سامؤدين دبيان وكاظم باشي. وانا حديثي وانا صحيح مسلم hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Allah madaukaki yace ya kasa sallah tsakaninsa da bawa, bi ma'ana wanda duk ya tsaya sallah kamar yarjejeniya yake yi da Allah madaukaki, akwai abin da zai ba ma Allah, shi kuma Allah akwai abin da zai ba shi. Don haka sallar an raba ta kashi biyu, rabi na Allah ne, rabi kuwa na bawa ne da yake sallah. In ji Allah da kansa a cikin wannan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, fa'idha qala al-'abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala, sai Allah madaukaki ya ce hamidani 'abdi, bawana ya yi godiya da ni. Wa idha qala, idan mutum ya ce ar-rahmanir rahim, قال الله تعالى سي الله مدوكي يشي أثنى علي عبدي باوانا ياي يهو غريني. وإذا قال إذا مسلمي يشي مالك يوم الدين, قال سي الله مدوكي يشي مجدني عبدي باوانا يا جرم ماني. دوني باب جرم وبدأ أدم زي سامو أرانا فاشن كواما سيبا أبايا يسامو مقوم الساعة matukar kuma ba yana cikin annabawan Allah bane ko wadanda Allah ya ware su. Aka ce maliki yawmiddin, wannan iko ne da Allah shi kadansa a ranar hisabi, babu wanda yake da ƙarfi ko yake da iko sai Allah madaukaki. Idan bawa ya faɗi haka, sai Allah ya ce majadani abdi, bawa na ya girmama ni. Wa qala maratan, wata riwaya kuma ya ce fawwada ilayya abdi, bawana ya miƙa al'amari gare ni. Wa idha qala, idan yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke roƙo ya Allah kuma kai muke neman taimako, qala, sai yace hadha baini wa baina 'abdi, to wannan ita ce mu'amala da take tsakanina da bawa. Yanzu ne za a kulle yarjejeniya ya min, sai kuma shi ya faɗi abin da yake so. Wani abdi ma sa'ala, bawa na ku zai samu duk abin da ya roƙa tunda ya gabatar da waɗancan. Fa idha qala, in yace ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, addu'a ɗaya ce. Ku lura da kyau, Fatiha gaba ɗayanta addu'a ɗaya ce, saboda Allah ya sani ɗan adam ba shi da abin da yake da bukata illa shirya. Ba ka da bukatar abinci, ko ka taɓa jin wanda ya kwana da yunwa? In ya kwana ba ya wuni da yunwa, in ya wuni ba zai mutu da yunwa ba. Abin da kawai baya yake bukata shi ne shiryar Allah. Wannan ita ce addu'a wacce ta fi daraja a karantarwar annabi Muhammad. Ka roƙi Allah ya baka shirya. Don haka a suratul fatiha babu inda aka ce ka roƙi arziki ko ka roƙi mulki. Abu ɗaya ita ce shirya, ihdina siratal mustaqim. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kawo wannan magana ne saboda ya nuna maka
darajar shari'a a wajen Allah madaukaki da kuma kimarta a karantarwar annabi Muhammad a lokacin da dawa yake ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin qala sai Allah madaukaki yace hada li abdi rabbi fatiha dai nawa ne amma daga can zuwa nan kuma duk bukatar na bawa na ne wani abdi na ta'ala kuma zan ba ma bawa na duk abin da ya roka bi ma'ana zai samu shari'a din wannan yake nuna maka mu'amala ce tsakanin mutum da Allah madaukaki kamar kulla yarjejeniya kake yi da Allah a lokacin da ka tsaya a sallah matsala ta farko wacce Sheikh al-Islam ya bayyana a cikin wannan magana tashi a dunkule shi ne ya nuna maka darajar saƙon da annabi Muhammad ya zo da ita yaya ya zo da shi abu na biyu Sheikh al-Islam ya ce yataraba ala al-khalqi Allah ya farlanta wa mutane an yas'aluhu hidayatahu su roƙi wannan shari'a din ya farlanta wa mutane su roƙi wannan shari'a Sheikh al-Islam da yi wani shakka ba bai gabatar da shakka ba cikin bayaninsa ya tabbatar da cewa farilla ne farinta fatiha shi ne abin da yake nufi da wa faraba ala al-khalqi an yas'aluhu hidayatahu kullu yawmin fi salatihi farilla ne akan musulmi ya farinta fatiha a kowace sallah me yasa saboda nassoshi da suka zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadisi suna da yawa hadisi muttafaqun alayhi النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب باب صلى جوان بكر فاتحة باء إرواء الجميل مجلد النبي شافي مقومة النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تجزئ صلاة لا يقرأ الرجل فيها بفاتحة الكتاب لا تجزئ صلاة باب وتصلى بتكي إسروا kenan tafarilla ce ko talafila inji annabi Muhammad in dai salla ce tafarilla ko talafila ba ta isarwa muddin ba a karanta mata fatiha ba kuma riwaya ta muslim annabi sallallahu alaihi wasallam yace man salla salatan wanda ya sallaci kowace irin salla lam yaqra fi hadhihi ummul qur'an muddin bai karanta fatiha a cikin ta ba النبي صلى الله عليه وسلم يقول فهي خداج كما قرنت أكي أبين بأيك يقول خداج شيلو قريف أهي هيارو لوكا تنهي فوانت بيبا أي أفارة تكيرو من ذو الله يقول صلى الله عليه وسلم ذب فاتحة با تنفرم تشيكي قريتي تنتا من ذو الله يقول تكلم الناس أكو غير تمام بتتكبا سوف جوان دبا إياوا dan akan samu wanda ban iyawa ba misali kan ba sahih sunan abi dawud hadisi na 832 da sahih sunan an-nasa'i akwai hadisin abdullah bin abi auta abdullah bin abi auta yace ja'a rajulun ila an-nabi wani mutum ya zo ga annabi muhammad fa kana yace masa ya rasulullah mutane iri iri ne wasu Allah ya musu baiwa na kaifin basira suna da kokari wajen hadda inni la astati'u an akhudha min al-qur'ani shay'an ni kuwa mutum ne da Allah ya min wata halitta ba ni iya haddar ko da aya da min al-qur'ani shay'an komai na qur'ani zan iya daukar shi ya kawo kukansa da annabi Muhammad ka duba tauri irin na wannan mutumin yace komai ba ni iya dauka na qur'ani fa allimni ma yajidu'uni minhu an ce fatiha dole ne a sallah ko gashi ni ban iya daukan aya guda ka koya min abu mai sauki da bai kai fatihan tsawo ba kuma wanda in nayi ya isar min kana kuma zan Allah ya ce akwai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kace subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah idan kayan tabbara har ma kai wanda sai kai rukuni fatiha take nan
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ماذا الله صلى الله عليه وسلم يقول إن كاي ولم سكي فنبه قال فيه تؤيد فاتحة من أن كسا أجن سكانين في نيدة باوة ربي نعلمي ربي كما نباوة وما دو أجن تقويا من ناقهم سساشن ألاني هذا لله عز وجل فما لي نيكما إلا يلي ذنسان وانت يكارن تفاتحة أطلع شيء أقول فيه ديكي دربو اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا وانده كرم تفاسيح كلميكم أنقيا منا وضبا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا يا رسول الله هذا لله عز وجل فلنا أيك ربنا إن الله داني بربو رجتي فما لي لكم يرفعون. قالوا في النبي يقول قل كيما جاءك سيكتشي اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني شكرا. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكرنا الدعاء فتي اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني. يا الله كيني رحمة يا الله كيني أرزقي يا الله كباني لافية يا الله كشير يدري. فلما قام لوك سندوان دمتمي يتاكي زيت فيه قال هكذا بيده. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ظن الله يسي أما هذا كندوان دمتمي فلتبنى لا أيبك من الخير أن لا يأتك هم من صدع الخير. kai kana dauka tunda da iya karanta Fatiha ba yana da nakasu ga abinda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shi yace wannan mutumin Allah ya cika hannayensa da alkhairi. To nan yanda Allah ya umarce ka da yin Fatiha shi ma wancan da zan iyawa an umarce shi da yin wannan zikiri kuma yanda kake samun albarka idan ka karanta Fatiha shi ma yana samu. To amma kuma wannan zikiri zai wadatar masa abinda malamai suka ce shi ne wajibi ne ya ci gaba da kokarin karanta Fatiha har zuwa lokacin da ya iya. Kenan wannan zikirin ba ibada ce ta dindindin ba an masa ne zuwa wani lokaci kamar yadda in mutum ya musulunci a yau ba tilas ba ne ka koya masa Fatiha kana iya fara karantar da shi wannan zikiri ya rika sallah da shi idan Fatiha ta nuna sannan ya rika amfani da ita kamar yadda fatawar majalisar da'ima mujallad na tara shafi na 404 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farilla ne a karanta Fatiha a kowace sallah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce gaba da cewa wa wasaqahu bi annahu siratul ladina an'ama alaihim kuma Allah ya siffanta shiriyar da ya ba mu Annabi Muhammad yace ita wannan shiriyar ita ce ta hanyar waɗanda Allah ya musu ni'ima in dai akwai wata kyauta da Allah ya taɓa ba mu wani ɗan adam tsawon tarihi to kyautar nan ba ta wuce wannan ni'imar ta musulunci ba ba wai ni'ima ta mulki ko kuma ni'ima a ta dukiya ba. Allah ya faɗa yace wasaqahu bi annahu siratul ladina an'ama alaihim wannan tafarkin da aka ba Annabi Muhammad shine tafarkin da aka ba ma waɗanda Allah ya musu ni'ima minan nabiyina kama daga annabawa was-siddiqina da siddiqai wash-shuhada da shahidai was-salihin da mutanen ƙwarai a tsawon tarihi ghayrul maghdubi alaihim waladdallin banda tafarkin waɗanda aka yi fushi da su kuma banda tafarkin batattu annabawa as-siddiqai musan annabawa suwaye as-siddiquna akwai maganganu da dama waɗanda ba su inganta ba za ka tarar da hadisai waɗanda suke ayyana siddiqai a tsawon tarihi. To duk inda ka samu hadisi wanda ya ayyana wani siddiqun
wannan hadisin ka tabbata da inganta daga manzon Allah ba akwai wata riwaya ta Abu Daila wanda take cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siddiquna salasatun siddiqai da aka yi a tarihi mutum uku ne akwai Habib al-Najjar mu'min Ali Yasin alladhi qala wanda Allah ya kawo tarihin sa surati Yasin wanda yake cewa ya kai mutabi'ul mursalin ya ku jama'a ta ku manzalin Allah ana ce masa Habib al-Najjar a wannan hadisin aka ce siddiqi ne wannan mutumin yana surati Yasin aya ta 20 mutum nabi wa hizqilu wani mutum da ake kiran sa hizqilu mu'min ali fir'aun shi ne mutumin da ya yi imani daga cikin fadar fir'auna a zamanin annabi Musa alaihi salam mutumin da ya yi imani ya ɓoye imanin sa a lokacin da ake nufin za a kashe annabin Allah wannan mutum yake cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah a suratu Ghafir ayatan 28 ya ɓoye imanin sa yana tare da mutanen fir'auna yana ba da kariya ga masu imani Allah ya ba da tarihin sa a suratu Ghafir suna kiran sa Hizqil wannan sunan bai tabbata daga bakin annabi Muhammad ba suka ce wannan mutumin shi ma siddiqun ne siddiqun na uku shi ne sayyidina Ali ibn Abi Talib a cikin hadisi sai aka ce wa huwa afdaluhum kuma in aka tattaro siddiqai a tsawon tarihin musulunci sayyidina Ali ya fi kowa wannan hadisin da jinsa kana fahimtar akwai kamshi ko kokarin shi a jiki ko wa huwa afdaluhum hadisin bai inganta daga annabi Muhammad ba fadiba silsilatul ahadith ad-da'ifa hadisi na 355 akwai kuma wata riwaya ta Abdullah ibn Abbas inda take cewa as-siddiquna salasatun siddiqai a tsawon tarihi mutum uku ne hizqilu mu'min ali fir'aun shine wanda yake cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa habibul najjar sahibu ali yasin da kuma habibul najjar wanda yake cikin surat yasin mai cewa ya qaumi tabi'ul mursalin wai yace wa ali ibn abi talib sai kuma sayyidina ali wannan hadisin karara da wancan na baya baki ɗaya malamai sun tabbatar da cewa ƙarya aka yi wa annabi Muhammad inda duk ka sami hadisin da ya ce ga wani siddiqi bai inganta ba sai faɗin siddiqin na sayyidina Abubakar ne sayyidina Abubakar babu shakka ya tabbata daga bakin annabi Muhammad cewa siddiqun ne waɗanda suka rawaito hadisin ba mutum ɗaya ne ko biyu ba akwai sayyidina Usman akwai Anas bin Malik akwai Abu Huraira akwai Buraida akwai Sa'id bin Zaid waɗannan sahabban baki ɗayan su kowanne ya ba da labarin cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sayyidina Abubakar as-siddiqun ne babu shakka misali daga cikin riwayoyin wata rana إن النبي صلى الله عليه وسلم كان على هراء أمكى أدم صلى الله عليه وسلم ياتفكن دوثاً هراء دوثاً هراء دشي بسيدنا أبو بكر بسيدنا عمر بسيدنا عثمان سنة كون من دوثاً هراء فارتجع سيدوثاً يجرجد تايو جرجداً أتاعتي كوكو نبي أما مدن كتن سنفيان هو من دوثاً يكدا saboda abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa lokacin da wannan dutse ya kada fa kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usbut hira ya kai wannan dutse na hira ka tabbata ka daina motsi domin a kan ka babu wanda ya cancanta ya halaka waɗanda suke zaune a kan ka babu wanda ya cancanta ya halaka fa innahu laysa alayka illa nabiyyun babu wanda yake zaune a kanka a yanzu din nan sai fa annabin Allah aw siddiqun ko ko siddiqi aw shahidun ko ko wanda nan gaba zai yi mutuwar shahada ɗaya uku nan ne suke zaune a kanka don haka ka daina ba kadawa waye annabi shi kanka annabi Muhammad sai Allah ya karɓi shi siddiqun Uthman da Umar tarihi ya tabbatar da baki ɗayan su sun yi shahada don haka wata riwaya ma ta zo da shahidani a maimakon shahidu wannan ita ce riwaya mafi inganci akwai riwayoyi kamar kashi uku na wannan hadisi
a wata riwayar zaka ji an ce a Madina ne abin ya hauku annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga cikin Madina shi da sayyidina Abubakar da Umar da Uthman suka haukan dutsen Uhud a wata riwayar kuma aka ce Subayr wani dutse wasu suna kiransa Sabir wasu suna masa Tasbir Subayr Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya maka rahama ya tattaro hadisan in ka duba sharhin da ya cikin Fathul Bari yace in ka hada waɗannan hadisai labarin nan da ya aiko dukkan su sun inganta illa dai abin da ya tabbata shine kasancewar abin ya aiko ne tun annabi yana Makka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan wannan dutse na Hira da shi da sallallahu Abubakar da Umar da Uthman a wannan lokaci ne dutsen ya kada ba a Madina bane akan dutsen Uhud hadisin ya tabbata babu shakka ingantacce yana cikin silsilatul ahadith as-sahiha hadisi 1875 sai dai kuma ita wannan ayan da take cikin suratul nisa ba ta ayyana siddiqi guda ba wanda shaykhul islam yake cewa wa watafahu bi annahu siratul ladina an'ama alaihim min an-nabiyina was-siddiqina ashe siddiqun ba dai bane a tarihi ko da dai abin da ya tabbata gare mu babu shakka sai da Abubakar siddiqun ne amma ba shi kadai bane ila sauran suke kana iya tambaya ana samun siddiqun yanzu ko kai kun kare wanda duk yake maka ba a samun siddiqun a yanzu daga kan sabbin Abubakar sun kare yayi wa Annabi Muhammad kariya babu shakka akwai malamai da suke faɗa cewa sayyidina Abubakar shine siddiqun na ƙarshe wannan magana ƙarya ce Allah ya ce ulaika min annabiyina was-siddiqina siddiqina wash-shuhada'i was-salihin yadda aka yi jam'in annabawa haka aka yi jam'in siddiqai da kuma shuhada da kuma salihai su waye siddiqun al-Imam al-Bukhari dan ya warware maka matsalar ya sauƙaƙe maka fahimta sai ya ɗauko wata aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sabiqin Allah yake ya ku waɗanda suka yi imani ku kiyaye Allah ku zan cikin tare da masu gaskiya wannan aya ce ta Qur'ani ana kira masu imani su kiyaye Allah su zan suna tare da masu gaskiya ittaqullaha wa kunu ma'as sabiqin ku kiyaye Allah ku kasance kuna tare da masu gaskiya wannan aya ta tana ishara ne ga rayuwar musulmi abinda ake so gare ka kai musulmi a gidanka a samu kana tare da masu gaskiya a yanzu wajen aikinka a samu kana tare da masu gaskiya a inda kake tafiya hira abokanka a samu masu gaskiya ne rayuwarka baki daya a samu wato masu gaskiya su suka kewaye ta to in ka yi haka ka ɗauki umarnin Allah na kake don Allah ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sabiqin kar ku manta annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata ala shay'in bu'isa alayhi duk wanda ya mutu akan wani abu ana tada shi da wannan ma ahabba almar'u qauman illa hushira ba'du da daren ka so mutane to ni kuma ku dai inji annabi Muhammad idan halinka yayi kama da na wasu mutane babu ko shakka zaka tashi a kungiyar waɗannan mutanen a filin hisabi don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana a cikin hadisai da yawa kamar yadda Allah ya kira mu a cikin wannan aya mu kiyaye Allah mu kasance tare da masu gaskiya da al-Imam al-Bukhari ya yi shimfiɗa da wannan aya sai ya kawo hadisi na 694 hadisi na sahihu muslim hadisi na 105 حديث عبد الله بن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم يا بني لواي الصديق كو انا قام تقوى اقام فا كما كو يا سيدنا حديثي من قال الله يقول ان الصدق بر اتبسيا حليل لكركي وان البر يهدي الى الجنة حليل كركي كوا انك الذي سيشي da zaba din da yake da shi face gidan aljanna inji annabi Muhammad sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa innal abda la yataharra sidqa mutum yake yi ta kokarin riko da gaskiya
yayi kokari in ma ta zo aura ya samu mai gaskiya, in makwabta zai samu ya zauna da masu gaskiya, abokan aikinsa masu gaskiya, abokan mu'amalarsa masu gaskiya, inda yake zama ya zauna da masu gaskiya. Manzon Allah ya ce akan samu mutum yana ta kokari ya tabbata da wannan tafarkin su ne siratul mustaqim, kuma su ne tafarkin annabawan farko, su ne tafarkin siddiqai da shahidai da mutanen gari. Ya faɗi magana bai kawo hadisi ba, yanzu ne zai kawo hujja. Ya ce kana Abiyu bin Hatim, Abiyu bin Hatim yana cikin sahabban annabi Muhammad. Wannan mutumin babansa mutumin kirki ne, ya yi tarihi, babansa ya yi tarihi. Ka duba siyar a adalin Nubala mujallar na uku shafi na 402, babansa ana kira Hatimu Tayyi, yuzrabu bijudihi al-masal, akan buga misali saboda kirkin mahaifinsa a zamanin jahiliya kafin zuwan annabi Muhammad. Akwai mutanen kirki kafin zuwan manzon Allah. Baban wannan sahabi, baban Abiyu, sunan shi Hatim, mutumin Tayyi ne, saboda tsananin kirkinsa har ma ana buga misali da shi, akan ce wani yana da kirki kamar Hatimu Tayyi. To Abiyu bin Hatim din nan ko kirkin ne kafin zuwan annabi Muhammad, da kirkin ne. In ka duba Usbul Baba, littafin tarihi na Ibn al-Aqil, a mujallar na shida shafi na 146, da Siratu Ibn Hisham, a mujallar na biyu shafi na 579, da littafin tarihi na farko, babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura tawagan mayaka da suka tafi yankin Tayyi, yankin da Abiyu bin Hatim yake. A lokacin da waɗannan mayaka suka tafi, to dama Abiyu bin Hatim ya fahimci komai daɗewa, sojojin manzon Allah za su taho kafin shi, ya kila musulunta, yana addinin Kiristaniti, gashi yana da tsananin tsiyayya ga manzon Allah. To Allah yana bawa annabinsa nasara. Da ganin haka sai Abiyu bin Hatim ya shirya raƙuminsa, ya yi talibi, ya gaya ma bawansa, duk sa'ilin da ka ji labari jita-jita ana hira a cikin gari cewa sojojin Muhammad sun kamo hanya za su taho yankin nan, maza ka zo ka gaya mai in bar ka sannan. Ya zauna da shirinsa, ranar ko sai bawan ya taho ya gaya masa, ya ce maza to labarin nan dai da ka gaya mai ya fi tabbata, abinda ka ce in gaya maka na labari ya tabbata. Yanzu kam sojojin Muhammad sun kawo hanya, nan ne ya tabbata cewa za a taho a yaƙe mu. Abiyu bin Hatim sai ya ɗauki iyalansa da dukiyarsa, ya ɗora a kan raƙuma, ya bar ƙasan, ya koma yankin Aljazira, ko kuwa aka ce ya koma Sham, Siriya. Yana da ƙanwa, sunan ƙanwar Suffana bintu Hatim. Suffana su biyu ne dama ga ubanku, wayabata ya gudu. To sannan da ita wannan Suffana ɗin da aka kawo da kyamace ce, sojojin annabi sallallahu alaihi wasallam suka kama ta cikin fursunoni da aka samu a wannan yaƙi, aka zo da ita Madina. Shi ne da Muhammad bin Ishaq ya bayar da tarihin a cikin littafin sa Siratu Ibn Hisham, yake cewa asabat khayru rasulillahi ibn Hatim, sojojin manzon Allah suka tanu Suffana, wasu kuma suna kiranta Suffana bintu Hatim, kanwar Abiyu bin Hatim. Yana cikin fursunonin da aka kama aka zo da su ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qadama biha ala rasulillah fi sabaya tayyi, fa ja'ila ibnatu Hatim fi hadiratin bi babil masjid. Manzon Allah ya sa aka daura fursunoni a kofar masallaci. Annabi yana da hikima, idan an samu fursunoni a yaki sai ya sa a daure su a kusa da masallacin sa. Wannan fursunoni suna kallon irin ibadar da musulmai suke yi. Manzon Allah bai sa an daure su nesa da masallaci ba, saboda su ga irin ibadar musulmai har ma su yi sha'awa su shiga. Ina ake daure fursunoni a zamanin annabi Muhammad a jikin masallaci? Ita ma wannan baiwa tana cikin waɗanda aka daure a jikin masallacin.
فمر بها رسول الله maza Allah sallallahu alaihi wasallam yazo zai wuce yana duba wadannan kursunin yazo wuce ta wa kana imra'atun jazla mace ce mai jiki ne kokari tana da karfin hali sai ta miƙe ta gabatar da kukanta ga manzon Allah tace ya rasulullah halakal walid mahaifin musallanne ne a tarihin larabawa shine hakimu tayyi mutumin kirki ya rasul ba shi da rai wa dadan wafid wanda yake kulawa da ni wala ne shi ne Hatimu Tayyi da ya ji labarin sojojinka za su tafi yankin mu ya gudu ya bani ba ni da wata gata yanzu sai dai kai sannin alayya ka yi min kyauta ka yi min alfarma ka ɗanta ni manna Allahu alayka kai ma Allah ya saka maka kan kuma da Allah ya ce mata man wati duki waye ne kulawa da ke wanda ya gudu ya bakki din nan kana sai ta ce Habibul Hakim فسلمين قال سيما رأى الله يسعى الفار من الله ورسوله أمنا بلغار غيك عدو بن هاتف متن لمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا جزي من ذن الله ثم مدى رسول الله من ذن الله يمكي لكي ما تقومي با فكي وتركني حتى مر بي صلاة hakan aka yi sai da aka samu karo uku manzon Allah ya zo wucewa ta miƙe ta wannan ruku annabi ya wuce bai ce masa komai ba har da ta gaji manzon Allah ya zo zai wuce wani lokaci kuma ta kinike ya ta gabatar da wannan ruku fa ashara ilayya rajulun min khalfihi sai ga wani mutum yana tsaye ta bayan annabi daga cikin sahabbansa da ya ga cewa ta miƙe ta gabatar da roƙon ba sai mata ishara ya ce miƙe mana yanzu ma ki daɗa roƙon ya mata ishara annabi yana da basa shi yana tabaya manzon Allah bai gani ba ya mata ishara alqumi fa kallibihi tashi wala tashi ki ki magana sai to naga ga shi ga annabi na tabbata babban mutum ne kusa da mago yake shi yace min tashi tashi fa kuntu ni ko yut sai ni ke fa kuntu ni ya rasulullah wannan karin ta ce ya rasulullah kun ga ashe har imani ya fara shiga zuciyarta halakal walid mahaifin ya rasul wa zabal wafid ne kula ya da ya tafi ya bace sanne alayya manallahu alayka kai min falala kai min alfarma Allah ya taka maka da alheirinsa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace mata kat fa altunani ki kina sai yanki an baki yanki zana ta tafi fala ka ajabi amma kada ki garaje domin karshen ta yanzu in kin bar nan dan mamaki ki saki hadawa hannun fursoni tsaya hannun sojoji kada ki garajen barin garin nan hatta tajibi siqa yuballighuki biladiki takin samu annabi wanda za su isar da ke kasan da wanki ya tafi sun ma'azin mini idan kika samu tawaga na mafiya ayari wanda za su iya kai ki inda dan uwanki yake to sai ki zo ki ga yana shi ke nan ka samu wuri ka zauna sannan bayan ka zauna sai take tambaya shin wannan mutumin da yake bayan annabi wanda ya maka ishara ka miƙe din nan waye ne fasa'altu ala rajulin da bi ashara ilayya mace shi wancan mutumin da ya yi min ishara cewa in miƙe gabatar da roƙo na waye fakila sai aka ce min Aliyu bin Abi Talib kenan ana nan ko wa qadima rukab sai ga wani ayar sai ko wanda za su tafi yankin Syria fa ta ku rasulullah sai ga ga annabi sallallahu alaihi wasallam fa kuntu nace mata qadima rahatun min qawmi ka ce in jira sai an samu wata tawaga to yanzu an samu tawaga daga cikin jama'ata wadanda za su iya kai ni inda dan uwa na yake sai an samu ta ce an samu kana ta ce faka sami rasulullah manzon Allah ya dogo kayan sawa ya bani wa hamalan ya tsora ni akan rakuni wa a'tani nafaka kuma ya bani kusuri Allah ya sani koyi da annabin sa fa faratu sai mun ta hatta ka binta shama sai ga nan da dan uwa na Abibul Hatib bayan sun gama fadan da za su ta masa fada ka gudu ka danne ka dori iyalinka su kadai ko matanka da danka dandami hankali ya kwanta sannan sai Abibul Hatim ya tambaye ta yace mata ma farai na fi amri hadha rajul yanzu ga shi ke fito daga Madina ba ni labarin wannan mutum ne ila labarin sa mutum kirki ne ko kuwa qala sai tace ara anta alhaq ni ishawara ta take nema to tun mutane na zuwa kusa da shi kaje maza ka kama hanya ka je ka zan cikin na kusa da shi don kuwa komai da ɗaya sai ya ci galaba a duniya Abibul Hatim
yace me ya hujjarki tace to kaga dai ga irin adarin da yana roko kai ne ya danta ni ya lucinta ya ba da sutura ya dora na kara kuma ya hada ni da tawaggar da ta kawo wajen ka abubuwan hatin sai yace to lalle zama da kama da ba to kada ba al-isaba da ta fi ibn hajar mujallal 333 abubuwan hatin a shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wannan kasa ta Syria ko ku Aljazeera da sai ya kai ina ba sai Madina domin bayan dan uwarsa ta ba shi shawara ya koma yana ta tunani fa kuntu yake cewa sai ni kaina ina wa kaina fada ina cewa lau ataitu hadha ar-rajul ya dai kamata in zo in ga wannan mutumin fa in kana sadiqan tabi'tuhu idan dai ne gaskiya ne zan gane shi tunda ni ina da ilimi na ba ma kristan in dai ne gaskiya ne zan gane shi kuma sai in bi shi idan ba kare shi ne zan gane shi kenan ya shirye kayan sa yace balan ma ka dinkin madinata ina isowa madina istashrafa lin nas mutane fa sai suka dauka ka al'amari na saboda fitaccen mutum ne uban sa fitacce ne kafin zuwan annabi Muhammad sannan shi ma kuma shahararre ne da ganin sa a Madina gari sai ya dauka sa ana cewa ga Adiyyu bin Hajim ga Adiyyu bin Hajim ya shigo Madina yana rataye da wani babban cross a wuyarsa na zinari shi da Sheikhul Islam ya ba da misali da wannan labarin na Adiyyu bin Hajim mu je karatu sai Adiyyu bin Hajim radiyallahu anhu Adiyyu bin Hajim yace a taita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai na tawaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun fil masjid na tawo Madina na tarar da manzon Allah yana zaune a cikin masallaci fa kana kai mutane suna ta cewa haza Adiyyu bin Hatim ga Adiyyu dan Hatim ya iso Madina magana ta shiga gari Adiyyu bin Hatim yace abu na farko da na lura da shi waji'tu bi ghairi amanin wala kitabin na zo Madina babu amanar kowa kuma babu takardar wani domin a zamanin jahiliya baka isa kai tafiya daga nan zuwa Suleja ba sai kana da amanar wani babban mutum da yake Suleja kuma kana dauke da takarda inda idan mayago suka tsare ka zaka ce to kana karkashin amanar wani ko ko ga takardar wani to sai a barka kai sai garin lafiya ka taso ka zo gari haka nan kurum babu takarda babu amana ba zai yi ba a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah kace amma ga ni na iso Madina babu wanda ya min iso ya iso ga annabi Muhammad sanan ba da fatu ne lokacin da na iso gare shi akhadha bi yadi sai ya kama hannuna wa qad kana qala qabla dhalika dama ya riga ya fada kafin nan yace inni la arju an yaj'ala Allahu yadahu bi yadi a wata riwaya yace yadahu fi yadi ina ta fatan Allah ya sa in na zo Madina kada wani ya min iso ga Muhammad ya zama shi zai kama hannuna ya riƙe ni na tabbatar kenan bukata ta za ta biya kana yace falaqiyahu falaqtu wasta imra'atin wa sabiyyin manzo Allah ya kama hannun Adiyyu bin Hatim za su tafi gidansa ana cikin tafiya sai ga wata mata da yaro akan hanya suka hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala sai suka ce manzon Allah inna lana ilayka haja muna da wata bukata gare ka ya rasulullah fa qama ma'ahu ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tare da su tare da wannan matan da kuma dan wannan yaro manzon Allah ya gana da su hatta qada hajata kuma har da ya gama biyan bukatun su sai da ya sallame su sunna akaza biyaji sannan ya sake dawowa ya kama hannuna muka ci gaba da tafiya hatta a tabi da rasu sai da ya isa gidana da shi wato Adiyyu bin Hatim yana auna dabi'un annabi Muhammad da kuma dabi'a irin ta mai mulki da kuma mai neman duniya idan mutum ne mai mulki zai yi ya a ce mace akan hanya ta ce dakata ina da bukata ya saurara mata ka lura da kyau ba ka ganin yanzu ko dan majalisa ko ko a'a wani dan siyasa da ya samu mukami da jiniya ake rake sa da dore na ko ba magana talaka ya tsare shi saurare shi bane talaka ya bashi hanya ko ya sha dan karan kashi ko shi annabi Muhammad talaka ke tsare shi saurara masa wannan sai zama darasi ga Adiyyu bin Hatim dama yace zan auna halayyar wannan mutumin in dai mutumin gaskiya ne zan gane
ga mace da yaro kaga ba ma namiji bane kuma wannan yaro karami ne sun tare ya ce muna da bukata ne ya ce to saurara yi hakuri yaje sai da ya sallame su ka inda zai kama ne zai ce mu je gida ana isowa gida azizul hakim yana so ya ga gida da manyan kujeru da dogare da sauran bai ga kowa ba an shigo daki fa alqablahu walida sai ga wata uwar yaro dai ya kenan ta jefa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam risada matashi ta ga nata alaiha manzon Allah ya zauna a kai kike nan babu komai kula a daki wanda lafi bai da dai na zauna a gaban sa bayan ya zauna na zauna fa hamidallaha sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya godiya ga Allah wa asna alaihi ya yabo gare shi sai kuma sallar sai ya ce ya adiyu mai firruka me yasa kake gudu ko ai firruka abin da yasa kake gudu na kake gudun musulunci an ta kula la ilaha illallah baka so ka ce la ilaha illallah kawai kike nan sai ka gudu ko abin da yasa ka gudu shine baka so ka ce la ilaha illallah sai annabi ce to fa hal ta'lamu min ilahi siwa Allah ko ka san akwai wani abin da ka din in banda Allah din baka so a ce la ilaha illallah saboda ka ji da sun yi an ce la ilaha illallah to me ma la ilaha illallah babu abin bauta sai Allah shi da nabi ya ce to tunda baka so a bada shin akwai abin bauta din in banda Allah din akwai yana gani shi malami ne ya shi tambaya ta farko an gode shi kada adinin hatimi ya ce kuntu la ya ce wallahi babu ga kuma kuras a yiwa zamanin Allah da sun ke ya jefar ba akwai riwayar suke cikin littafin Ibn Majah amma riwayar tana da rauni duk da suke malaman tarihi da yawa sun dogara da ita hadisi na 86 sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya adiyu aslim taslim ya kai adiyu ka musulunta ka kubuta kuntu na ce masa inna li dinan ni ina da addini kafin ka zo don haka ni tuni dama musulmi ne kana da addini Abu Ibn Hatim ya ce ni dama can ina da addini sai manzon Allah ya ce ana a'lamu bi dinika minka na fi ka sanin addinin da kake rike da shi addinin kiristanci da kake rike da shi din na fi ka ilimi akan sa inji manzon Allah sai Abu Ibn Hatim ya yi dariya ya yi mamaki ya ce anta a'lamu bi dinini ni yanzu ka fi ni sanin addinin da kake rike da shi manzon Allah ya ce na fi ka sani sai annabi ya masa tambaya alasta tar'asu qaumaka ina ce kai ne shugaban garin karku a garin ku a can yankin kauye yace bala haka ne manzo Allah yace masa alatta rakusiyan ba kana dariƙar rakusiya ba yace ina wannan dariƙa sai Allah yace masa ta kullu min riba a wannan dariƙar ta ku nake kristanity kiristoci suka yi noma ko ko sana'a abin da suka samu za su tasa kashi hudu a dai ko kashi ɗaya a baka haka ne ko a'a Abu Hatim yace bala haka ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa inna dalika la yahillu laka fi dinika to wannan din a addinin naka haramun ne ko kuwa halal ne a addinin naka da yana kaga ne mun kure shi yace fa ba'atu li dalika yace da jin haka sai hankali na ya kanta yayi motsi da lodin sa ya rasa da je fada bakin sa na rawa hankalin sa ya tashi ashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam annabi gaskiya ne yayi so duk inda Abu Ibn Hatim yake tsammani sunna kala annabi ya sake ce masa ya adu aslim taslim ya kai Abu Ibn Hatim ka musulunta ka kubuta fa azumu mimma yamuka an tuslima dan ma nake kuma abin da ya hana ka musulunta shine khababa taraha biman hawli saboda kaga wadanda suke kewaye da ni duk talakawa ne babu kayan sawa masu tsada ba abubuwan hawa masu tsada wasu na ba su da sutura talakawa ne shi ne wanda shi hada ka musulunta ba ba mamaki haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi zuciyar Abu Ibn Hatim tunaninka idan ka musulunta ka shiga wahala dan musulman duk talakawa ne sai manzon Allah ya ce maka wa annaka tarannaka alaina
in ban wahidan abu na biyu ka ki musulunta saboda kaga duniya ta hadu akan mu gabas da yamma kudu da arewa duk inda aka samu wata kasa za a samu tana yaki ne da musulmi gabas da mu ake yaki yamma da mu ake yaki kudu da mu ake yaki arewa da mu ake yaki wannan shi hana ka musulunta dan kana tsoron in ka shiga cikin mu ka shiga cikin bala'i sai ce hal akwai tarhira ka taba zuwa yankin hira yankin iraq kenan a yanzu kuntu sai ya ce lam atiha ban taba zuwa yankin hira ba wa kad alimtu makanaha amma na san inda hira take ita ce iyakar kasar larabawa da farisa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to nan gaba tarihi zai tabbatar musulunci nan da kake gani duk da gallazawan da ake masa duk da wahalar da ake masa duk da yakansa da ake yi musulunci nan sai ya kai yankin hira da ka sani tunshikul wa'inatu an tartahila min al-hira bi ghairi jiwari hatta tatafa bil baiti kuma saboda tsananin zaman lafiya da za a samu a duniya mace ita kadai za ta haura kuma ta kamo hanya daga Iraki ta zo ta yi tawafin Ka'aba ba ta tsoron kowa ta ce Allah mu da take saboda duniya ta samu zaman lafiya ko ina ka duba musulmi ne yace haka zai yi yace komai dadewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce masa ka san sarkin Farisa Kisra bin Hurmuz yace na san shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to Kisra bin Hurmuz dinnan komai dadewa al'umma ta dinnan da kake ganin su talakawa ba su da wadata manzon Allah ya ce la tufta hanna alayna qulub Kisra za a ci sarkin Farisa da yaki a lokacin babu kasar da ta kai kasar Farisa karfi a duniya kamar yanzu ne kace Amurka a zamanin manzon Allah in aka ce Farisa an gama manzon Allah ya ba da misali da sarkin Farisa kamar yanzu ka ba da misali da George Bush ko ka ce nan gaba za a hantara Amurka fadar White House musulunci zai shiga munafiki sai ya yi shakka ko kuwa abinda annabi yake gaya ma adibul hakim ke yace ka san ce sarabin hulmu yace na san shi ke ga karfi a duniya manzon Allah yace to komai dadewa waɗannan talakawan da kake ganin su za su yaƙe shi kuma sai sun fata a dakan da aka boye dukiyar al'umma na an ciro sai ta zama musulmai da faɗin haka sai ya tashi bai da magana yace ce sarabin hulmu wato duk maganganun bayan da ku ba shi mamaki ba sai na yanzu kamar kai ne ka ce za a hantsara George Bush aina ce sarabi da hurmu manzon Allah ya sake maimaitawa ya ce masa wala ya fi banna Allah hatta ya himar rajulu man yaqbalu minhu ma lahu sadaqa dukiya za ta wadaci duniya sai ka tashi kada neman wanda zai karbi sadakan ka karata yake gaya ma Abu bin Hatim mu ci gaba da karatun littafin kala ya ce kanto nace la sai yace kuma takallama sa'atan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganganu na wani lokaci wadannan abubuwan da muka faɗa kenan sun makala sai annabi yace maka innama yufirruka an taqula allahu akbar abin da yasa kake gudu a wata riwaya tafirru an taqula allahu akbar kai da kana gudu ne kawai baka so ka ce allahu akbar Allah shi ne mafi girma wa ta'lamu shay'an akbar min Allah to ko ka san wani abu ne da yake Allah girma kuntu la kace ba kace to ashe musulmi da yake cewa Allahu akbar gaskiya ya fada musulmi yace Allahu akbar Allah shi yafi girma akwai abin da yake Allah girma babu Allah shi yafi girma shi ne musulmi yace Allahu akbar sai kafiri ya ji daci a ransa shedan kenan shi ne manzo Allah ya fito da abin asiri yace to ko ka san abin da yake Allah girma ne yace babu قال تعالى من يتيته فإن اليهود نافهم شكارك الدين الكريسة فكذل كون يهودا ومغضوب عليهم مثالين إذا أنه يكشي دسول وإن النصارى كريستوتي نصارى بالنام القتلتوني كيف وكاشق الدين الكريسة ماذا أن الله يتجاه مساء ودعو مجمين فتان شيخ الإسلام أمجلل وكشافه بريد 20 بقوي يتيه وذلك أن اليهود عرفوا الحق أبن ديسا أن يتي يهودا أن يكشي رسول شنو أبن التي تتوى غير المكبوب عليهم ولا الضالين المكبوب عليهم وأن لأك يكشي رسول ليتا أن لا يكشي رسول عرفوا الحق ولم يتبعوه سبب رسول سنجد سياسي تهي
sai Allah ya fushi da su. Allah ya turo annabawa akai akai da Yahudawa suka dubo su suna tare da gaskiya suka bijire mata, wannan shi yasa Allah ya fushi da su. Nasarafa da Allah ya ce wala dallin, manzo Allah ya ce dallalin batattu ne. Me yasa aka ce musu batattu? Wala tara abdullah bi ghairi ilmi, saboda suna bauta ba ilimi. In ka tara addinin Christianity kashi 90 cikin 100 ba shi da asali daga Annabi Isa. Al'adu ne, imma na Turawa aka shigar, ko na Rumawa aka shigar, ko wani malami daga baya ce ya kirkiro abinsa aka shigar. Asalin addinin ba shi da yawa. Shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nafara billah, nafara fatattuni. Shi ne kala ya ce fakuntu, ni kuma Abu al-Hatim ya ce sai na ce inni hanifin muslimin. Wannan riwaya guda kenan. A wata riwaya ya ce maka ji'tu musliman, kafin Annabi ya kai ƙarshen maganarsa kenan, Abu al-Hatim ya gamsu da cewa Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Yana kaiwa wannan guri sai ya ce fa inni ji'tu musliman, shi ne a wannan riwaya ta cewa fa inni hanifun muslimin. Akwai kuskure ne da wajen